haka nan kuma idan muna da ya is equal to b, kenan make y subject of the formula ya is equal to b, abinda za mu yi shine ya is equal to b. Wannan kamar mu ce ne y times a is equal to b. Gwari-gwari kenan abinda wannan yake nufi shine wannan. Tunda ana son mu mai da y subject of the formula, kamar yadda muka sha faɗi nan shine hannunmu na hagu, wato left hand side, sannan nan kuma shine hannunmu na dama, wato right hand side. Tunda mun san tsakanin cewa y da a akwai times, to menene kishiyar times? Shine divide by. Don haka rabawa kenan. Don haka nan hannun hagun sai mu raba shi da ko'ina da a, nan hannun daman ma mu raba shi da a. Ma'ana idan muka yi haka za mu ɗauke a ɗin nan ta yadda a hannun hagu ba abin da zai rage a gurin cy, wadda dama shi ne buƙatar mu. Don haka za mu iya cewa divide both sides by a. Ma'ana a hannun hagu da hannun dama ko ina ka yi dividing ɗinsa da mi da a, saboda a ce take manne da y. So sai zama ya over a is equal to b over a. Shine abin da muka yi, divide both side by a. Both side ma'ana hannun hagu da hannun dama ko ina ka raba shi da a. Da haka wannan a will cancel this. Abin da ya rage a hannun hagu shine y is equal to b over a. Yanzu a haka shine mun maida y ya zama shine subject of the formula, wanda dama tun farko abinda tambayar ake cewa a yi shine mu maida y ya zama subject of the formula, wanda gashi mun yi dividing ko ina by a, gashi a hannun hagu mun yi, a hannun dama ma mun yi. Abin da ya rage mana a hannun hagu shine y, wanda shi muke da bukata. Abin da ya rage mana a hannun dama shine b over a. Idan har wannan abin ya ƙayatar da kai, muna son kai subscribing zuwa idan mun sa wasu bidiyon ka samu ka fa'idanci da shi. Kar mu manta muna sauraron tashar mu ta Mana'as TV.